Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahamudu Sayyidul Kauni. Wa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musu wannan da ni da shi bani. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahamudu Sayyidul Kauni. Wa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi bani. Aya hijabul a'azami, salam alaika nurul mudal sami. Annabi Muhammadu Kacin zuwa na zamani da shaidani, abinda na ji yana ta ƙara rudani. Da dai in zauna a cikin su ɗauke ni zuwa kiyama ya ilahi rabbani. subhanallah. Ga januman